Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda muka ce za mu maka bidiyo akan muhimman sirrika guda uku akan Instagram wanda ba kowa ne san su ba. Za ka danna akan Instagram ɗinka domin mu nuna maka me wa'annan, sai ka danna akai. Bayan ka danna ta buɗe ma kamar haka, ga wani waje nan da aka ce akai tambarin ka wato profile ɗinka, sai ka danna akai. To bayan ya bude ma kamar haka, za ka danna akan nan wannan yan dugo-dugon guda uku, sai ka danna akai. Bayan ka danna ga wani waje nan da aka rubuta setting a ƙasa, sai ka danna akai. Bayan ya bude ma kamar haka, to abinda zamu nuna maka shine abu na farko shine dark mode, ma'ana bakar kala ga wa'inda ba sa son haske. Zaka iya zuwa ka mai da Instagram ɗinka bakar kala, gashi anan sai ka danna. Kamar da kuke gani, idan ka danna theme din nan ka shiga, gashi Instagram ɗinka ya koma baki idan aka za ka yi amfani da shi. Abu na biyu kuma da zamu nuna maka mai muhimmanci a Instagram, zaka je abinda zamu nuna maka shine tag, ma'ana privacy, sai ka danna akai. Kamar yadda kuke gani, idan ya kaka waje kamar haka, to abinda kake nufi anan, wa'annan da suka gansa a cikin nan suna nufin everyone, ma'ana kowa zai iya tagin ɗinka, ya kasance idan an rubuta sunanka a Instagram ana ganin shi ma postin ɗinsa. To idan ka danna akan wannan tags ɗin, gashi anan. Bayan ka danna ya buɗe ma kamar haka, sai idan ka ce people you are following now, iya wayanda suke following ɗinka ne za su yi tagin da kai, sai ka danna akan wannan na tsakiyar. Idan kuma babu wanda zai yi tagin da kai, sai ka danna akan no one. To mu da ba masu ai tagin da mu anan, za mu danna no one, sai mu back. Shi kuma wannan da aka ce wannan everyone comment, shi ma dai kamar irin wancan ne, nan ma sai ka zo ka rubuta akwai wanda zai yi tagin da comment ɗinka ne, sai ka ce a'a, ba wanda zai yi tagin da kai, all comment from everyone. So za ka iya karɓar kowane sako da mutum zai rubuta a ƙarƙashin ka. Idan haka ne sai ka bar shi a everyone. Inda iya people ko ne wayanda suke followers ɗinka, za ka karɓi sako, sai ka danna akan wannan na biyun. Idan kuma babu wanda kake so, sai ka danna no, iya kai kaɗai ne za ka yi. To mu muna so kowa idan ya dinga rubuta sakonni mu dinga gani, sai mu bar shi haka. So wannan shine abu na biyu da za mu nuna maka mai mahimmanci a Instagram. So sai mu tafi abu na uku kuma da za mu nuna maka akan Instagram. Bayan Instagram ɗinka ya buɗe kamar aka, ga wani waje nan dai da aka rubuta gashi a saman nan, wannan duwatsun guda uku, sai ka danna akai. To sai ka danna akan setting. Bayan ka danna, sai ka danna akai inda aka ce security. Yadda ake canza password a jikin email ɗinka, yadda ake canza security, yadda ake canza password. To da farko sai ka danna akan password. So za ka rubuta wato shi ainihin security ka wanda ka buɗe Instagram da shi anan kuma za ka rubuta new, anan ma za ka rubuta new again, ka ƙara maimaita wanda ka saka a guda biyun nan, wa'annan guda biyun masu anan za ka ƙara maimaitawa. So mu tun da ba canzawa za mu ba, nuna maka wajen haka za mu bar shi. Wannan su ne muhimman abubuwa guda uku da za mu nuna maka a Instagram. Da fatan kun ji daɗin bidiyon nan. Muna roƙon ka danna like, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode.